Salamu alaikum baba, ga Buhari a mulkin Najeriya. To, Me ya mana a Najeriya? ba abin da ya tsinanni. Sai me? Sai masifa, Da me kuma? sai yunwa, Sai me kuma? sai gobara, Sai me? sai sata, Sai me? sai masifa. Yanzu Buhari zai ƙara ci a Najeriya in an ci dadar. Ya isa dan iska, ya isa busasshen banda. To me fatan ki gare shi? Allah ya tsine mai. To amma yanzu kina ganin cewar mutanen Zamfara Sokoto suka tuna za su ƙara zaben Buhari kuwa? A'a. Ko uwa ta te mun baki zan zaɓi Buhari? Ba za ki zabe shi ba? Ina. Ok, dama ke tun can baki zabe shi ba kenan. Ni. Eh. Idan zaɓi Buhari garen saka nuna a wuta. O da ki zabi Buhari. I wallahi. Da wanda ki sanu a wuta. I wallahi. To baba yanzu ga an ce Buhari ne ya biya miki kujerar maka ba gaskiya ne? In ji wa. Haka ake fada. Wayi faɗa. A wani ne na jira. Faɗa mai ƙuruwar lawu dubun tsine wa tsinanni. A don Allah baba. To me yanzu ba ta ga al'ummar Najeriya su zabi waye? To, Su zabi waye? ko gudulan ko goji. Ko Goodluck ko Goje? Ba shan. Ok, ɗaya da dawo ya sake mulkin Najeriya. Ba shakka. Ok, amma ba kya ganin Goodluck arne ne kuma dan kudu ne? A aiko an ji daɗi. Ok, an ji daɗi. Ba shan. Ya fi Buhari kenan adalci? Wayo ba da ayau ne. O Buhari yau ne? Hau ne wallahi. A 08